أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da haka kuma ina muku fatan alkhairi. Kuma muna godiya da yadda kuke yi mana addu'o'i. Muna gani sosai insha Allah kuma muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Yau ma na zo muku da wani taƙaitaccen bayani akan wata rashin lafiya da ta addabi mutane, kuma wannan rashin lafiyar har wasu na ganin kamar ba ta da magani. To ku sani cewa babu wani cuta wadda ba ta da magani, sai dai kai in baka san shi ba. Wannan cutar ba wata cuta ce ba illa cutar HIV. Mutane na ganin cewa wannan ƙwayar cutar ba ta da magani. To wannan ƙwayar cutar tana da magani, sai dai kai ne in baka sani ba ko kuma Allah bai sanar da kai wannan maganinta ba. Muna da wannan maganin na HIV. Aƙalla wannan magani idan za ka yi amfani da shi, sai ka yi amfani da shi a tsawon wata uku. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa idan ka yi amfani da wannan magani tsawon wata uku, wannan cutar ta rabu da kai. Ta ƙone ƙurmus kuma ka je asibiti a auna ka. Wallahi ba za a gan ta ba. Don haka duk wani da yake da wannan matsalar ko kuma yake da wani ɗan uwa mai wannan matsalar, to ya sanar da shi. Wannan ciwo an riga an samu maganin shi insha Allahu. Don haka duk wani mai wannan lalurar to yana da buƙatar shi magana. Ya rabu da wannan matsalar kwata-kwata insha Allah. Tsawon wata uku ake amfani da wannan magani. Wallahi in dai kai tsawon wata uku kana amfani da wannan maganin, wannan cutar ba kai ba ita har abada. Don haka na sanarce ku, ku sanar da wanda bai sani ba. Kuma don Allah in yanzu ne farkon ganin wannan tashar tamu ta Haske Maganin Duhu TV, to da Allah ka danna mana subscribe, ka yi liking kuma ka yi comment ta yadda za mu ji daɗin ba ku bayanai akan matsalolin da suka shafe ku, suka shafi al'umma gaba ɗaya. Abin wanda ya shafi iska ko rashin lafiyoyi da sauran wasu cututtuka waɗanda suka addabi mutane. Insha Allahu idan aka tuntuɓe mu to za a samu waraka insha Allahu. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Muna godiya a gare ku. Allah ya saka da alkhairi. Muna ganin saƙonanku. Muna godiya sosai. Alhamdulillahi rabbil alamin.